alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka. Kamar yadda muka ce za mu ringa kawo abubuwa da suka shafa internet. Yau ma mun zo ne da wani abu ta yadda za ka samu kuɗi a internet. Wannan ta hanyar da za ka bi ka samu kuɗi a internet shine wani website ne aka buɗe shi. To kafin mu ci gaba da bayani, da Allah ka daure ka danna mana subscribe idan baka danna mana ba, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. In ka danna, idan bidiyon ya burge ka, sannan ka danna mana alamar like. Yawwa, za mu ci gaba da bayani. Wannan wata hanya ce ta intanet da aka samu kuɗi. Website ne aka buɗe shi na yan arewa. Da yawan mu masu mu'amala da intanet mun san akwai website da yawa da za ka biya kuɗi kai subscription, sannan su ma za su ringa karɓo talla daga sauran waɗansu kamfanonuwa, kuna taya su kuna musu sharing wannan tallallukan a Facebook ɗinka. To yau ma haka ne, mun zo da wata hanya, website ne. To kuma mutane masu shiga intanet sun sani a irin wannan website ɗin akwai na yan damfara wanda da sun fara abu za su dena. To yau sai da na tsaya na yi bincike akan wannan platform ɗin, website ɗin, sannan kuma sai da na gwada ni da kaina, na biya kuɗina da suka turo min da kuɗina, muka yi magana da su. Gaskiya na yarda da ingancinsu, saboda abinda ma zai baka sha'awa, yan arewa ne, a arewan ma kuma a Kano, kuma Hausawa ne. To kaga in Allah yadda wannan ba ma sa musu rai su zama irin wancan masu damfara. Sunan website ɗin shine Arewa Pay. Kaji ma Arewa Pay sunan website ɗin. Za mu ajiye linkin a description ko kuma a comment na farko. Wannan yanda wannan website ɗin yake, za ka biya 1,500 shine subscription. Idan ka biya a sati zai kare. Kullum za su ringa baka sponsor post guda biyu. Za ka ringa sharing a Facebook timeline ɗinka, za ka ringa sharing a Facebook. Za su baka linkin da aka danna zai kai ka Facebook. To kullum akwai daily login shine naira 50, sannan kuma akwai sponsor post duk guda ɗaya naira 150. To idan ka haɗa guda sponsor post guda biyu 150, sannan ga daily login naira 50, ka ga ya baka naira 350. Idan ka lissafa da naira 350 sau bakwai, amin shine zai baka kusan 2,500. to za su ɗauki charges ɗinsu na transfer shine naira 100. Duk sati za su ringa turo maka 2,400. kuma Allah da ana ci gaba da upgrading abin, inda mu ma arewa so muke mu ci gaba, shi yasa muka bude irin wannan channels din. Shi yasa ana ta upgrading. Nan gaba za a yi plans din da suka fi wannan, kamar na 5,000 haka zuwa 10,000, inda za mu karu da abubuwan in Allah ya. Ku biyo mu cikin bidiyon mu ga yadda za ka sami earning, da yadda za ka kai sharing sponsor post din da dai sauransu. Yauwa, mun ga yadda za ka samu kuɗi ta wannan website din Arewa Pay. To da Allah, duk wanda bai danna mana subscribe, bai danna daure ya danna mana subscribe, sannan ya sharing linkin, saboda wannan amfano ne, ko kai ba ka da damar yi sannan wani zai yi, sannan kuma ko ba kai ba ci gaba ne na arewa wannan. Saboda arewa gaskiya ni dai ban taba jin irin wannan website din ba, ko akwai, ban ce babu ba, amma ni dai ban sani ba. Kamar yadda muka ce za mu nuna ta yadda za a samu kuɗi a website Arewa Pay. To yanzu za mu shiga Chrome browser, za mu gwada, za mu ga yadda za ka yi ka fara ka yi register. Za ka rubuta www.arewapay.com kamar yadda muke rubuta arewapay.com. zai shiga, zai kawo ka fuska kamar nan gurin. To idan ya kawo ka, za ka ga wa'insu kamar layuka guda 3 daga nan, sai ka taba su. Za ka gani home, my account, sponsor post, register plan, buy coupon code, contact us, renew. To idan kana so kafin ka fara ya kamata ka sai coupon code, to sai ka danna buy coupon code din nan, sai ka zai kai ko wani link, zai kai ko wani page na daban. Gashi ne ya kawo ka buy coupon code list. A wajen wa'annan mutane guda 4 suka yadda ka sai coupon code. Idan ka sai coupon code ba a wajen mutane guda 4 nan ba, to asara, ko ka samu asara, ko an hana ka, kai ka jawo kanka. Amma har dai a gurin wa'annan ka siya, to kudinka za su tsare maka kudinka, za su baka coupon code. Gashi nan na farko Sadiq, na biyu Abdulrahman Ahmad, na biyu Sabi'u, na uku Sabi'u, na 4 Usman Suleiman. A wajen su ga nambobin su nan, ka kira su, za ka biya su, za ka tura musu 1,500, sannan da shaidar ka biya 1,500 sai su turo maka coupon code. To yanzu misali a ce ka sai coupon code, to sai ka je register plan. To zai kawo ka nan gurin, sai ka ce add to cart.
zai ƙara kai ka wani wannan, zai kai ka wani pejin. To sai ka ce view card, sai ka ce view card, sai ka zo copy code ɗin nan sai ka cire, sai ka saka apply, sai ka ce misali ga wannan nan, sai ka ce apply copy code misali. Ka gani does not exist, na riga na yi amfani da shi, shine na kawai ɗaya za ka saka. Idan ka saka ɗaya to a ce kana da copy code ɗinka misali, shikenan sai ka danna apply. Shikenan to da yayi, da za ka gama misali ɗaya za ka saka a nan wajen wannan da kake gani, wannan lambobin za ka cire ka danna 0 sai ka ce update card. Misali return to shop, sai ka saka. Idan ka danna card din nan add to card, to zai kai ka, shine zai kawo ka wannan pejin. Sai ka rubuta sunanka. Idan ka rubuta anan za ka rubuta sunanka misali gaba ɗaya sunanka, nan ka rubuta number waya ka, nan ka rubuta email address. Email address din nan da za ka rubuta ya zama yana aiki idan an turo maka message za ka gani. To nan kuma sai ka rubuta number, za ka rubuta account number ka. Idan ka rubuta account number ka sai kai kwama, sai ka ba da space, sai ka rubuta account name ɗinka, sunan da kake amfani da shi a banki, sai kai kwama, sai ka rubuta sunan banki. A nan ana samun matsala wajen withdraw, su ba kamar irin sauran platform bane ba da za a ce za ka cike form. A da zarar abinka ya yi expire, misali a ce yau 12 yau kai expire, yau kai register kai, to sai sati ya dawo rana ita yau daidai wannan lokacin account ɗinka zai expire, za su turo maka email. To a cikin email ɗin, message ta email ɗinka za ka ga cewa ai account ɗinka nan da kwana biyu misali nan da 24 hours za su turo maka kuɗinka. To yanzu suna cewa ba a turo musu kuɗi ba. To a wajen account details ɗin nan ne ake samun matsala. Account username nan za ka rubuta username ba na email ɗinka ba, na account na Arewa Pay za ka rubuta, sannan da password da shi za ka ringa yi musu wannan ya yake da suna, da shi za ka ringa yin login. To misali a ce ka gama, sai ka ce click here to add coupon code. To a ce muna da coupon code din muka rubuta misali haka, sai ka danna apply. Idan ka danna apply to zai kai ka, sai ka dawo nan kuma za ka ga ya zama diamond din nan times 2, kaga 3000. to sai ka koma can, sai ka koma sama nan view card din sai ka cire, sai do misali za ka cire, za ka danna a view card. Idan ka zo view card sai ka cire, sai koma guda ɗaya. Idan ka koma guda ɗaya sai ka danna update card, gashi nan anan wajen update card. Shikenan kana gama sai ka danna proceed to check out. Shikenan ka gama register da Arewa Pay, sai ka dawo my account, sai ka danna my account. To shine zai kawo ka inda za ka yi login. Idan ka yi login, gashi mu dama na riga na yi saving ne akai. To ga earning din nan da nake yi, mutane suna da mutane 400. Anan za ka ringa ganin activity earning ɗinka. Yanzu ina earning 750 banda referral ko ɗaya. Sannan kuma idan ka yi referral ka kawo mutum ɗaya za su baka 200. Sannan sai in danna sponsor post, ta inda za ka ringa yin sponsor post ɗin, za ka ringa sharing. Yau ga sponsor post ɗin nan, yau ba su saka ne yau ba, inda yau 12 ga watan March, to na jiya suka saka. To idan ka danna sponsor post din misali, ga wannan nan za ka danna, gashi nan click here to earn. Idan ka danna shi zai kai ka wani website, yau zai kawo ka nan website din. To su kuma wannan dannawa da kake shigo wannan website din, to ta nan suke samun riba, ta nan ake biyan su, su ma kuma su biya ka. Shikenan sai ka koma, shikenan idan ka koma za ka ga earning ɗinka ya hau. To mu yanzu nan earning ɗin namu ba zai hau ba saboda ba a saka ne ba, amma da an saka ne earning ɗin namu zai hau. Sannan kuma abin da zan ce, kullum ka ringa log, ko account ɗinka ya zama lalle na ciki, to kullum idan ka tashi kai log out sannan ka ƙara yin login, saboda ka samu wannan naira 50 ɗin ta login. Sannan kuma sun ce nan da sati biyun Allah da ana ƙoƙari za a ƙaro sababbin plans masu kyau na sama da 1,500 har ya kai na 2,000. Sannan ga alatina ma don ku ƙara tabbatar da ingancinsu kuma ku san da gaske suke. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like kamar yadda muka ce ku yi mana share. Assalamu alaikum warahmatullahi. Mun gode.